kuka bana so na ji kunyar duniya. Ni da na ji kunyar duniya wanda na ji kunyar lahira. Haka nake so. A maza a je a shiga. To boka. Ai maza a je a shiga bukka. Ai maza a je a shiga bukka. Ai maza a shiga. Ai maza a shiga. Ai maza a shiga. Ai maza a shiga. Gane nan zan shigo bukka. Kana amfani da rigar mu kana cewa kai mai bada magani ne, kai mai aljanu ne, kana cutar mutane. Wallahi wallahi ka kiyaye mu. Mu 'ya'yan gado ne, mu ne masu bada maganin gargajiya na asali, mu muke da aljanun gado. Amma ka dinga zalunci kana cutar mutane. To bari ka jin gaya maka boka. Wallahi idan baka dakatar da wannan mugun halin naka ba, zan turo maka aljanun. Duk ba wanda kika sani tabaraka wa ta'ala ya ki danyi abin da zai samu a duniya ko menene tun yana cikin uwarsa, tun yana matsayin mani, bai zama gudan jini ba, balantana ya zama tsoka, balantana a hura masa rai. Tabaraka wa ta'ala dukkanin abin da zai yi a duniya, zai samu a duniya, ya samu nasa ne. Babu wani arziki da zai zo daga baya wanda ba a rubuta masa tun yana cikin uwarsa ba, wanda duk zai kashe wani, wanda duk zai cuci wani, wanda duk zai yi tsafi, wanda duk zai yi sata, wanda duk zai yi wata dabara. Dukiyar wanda ta dawo hannunsa, wallahi summa tallahi da bai yi wannan dabara ba ko bai yi wannan abun ba, wannan kuɗin idan sun kai miliyan 100 sai ya same su, domin Allah ya rubuta zai same shi. Idan baka kashe ni ba, ni yau sai na kashe ka. Ina so in tabbatar miki da cewa ba na kallon wata 'ya mace da kima ban da mahaifiyata. Ba na kallon wata mace mai gaskiya ban da mahaifiyata. Tun da mahaifiyata ta mutu ta bar duniya, na daina yarda da dukkanin wani al'amari na 'ya mace. Kuma ba na tunanin zan sake yarda da wata 'ya mace. Don mahaifiyata ce kadai take tausayina, take taimakona a lokacin da nake neman taimako. Take rarrashi na a lokacin da nake kuka. Ita kadai ce ba za ta iya cin amana ta ba.